Baby. Baby ka ce kana na. Wani mula da? A gida na mula. Lafiya kalau. Shiryayyar sallah. Alhamdulillah muna nan muna yi daman jira nake ka zo. Saboda na riga na gama lissafi gaba daya. Ka gani da fari da ina so zan yi kitso. Ina so in siya wani atamfar na mai gwaldin din nan. Wanda kake gani in mata suna sa su kyau. To ita 35,000 kuɗin ta. Sannan kuma kaga zan yi kitso 9,500. Kunshi kuma 7,100. Gaba ɗaya totalin kuɗin nawa ne? Gaba ɗaya ya kama 115 da naira 50. Kawai 115 da naira 50? Baby, me wannan? Ku da wanda ka fara soyayya ya kuɗo nauyoyin iyaye da wanda za su yi muku sai ku tattaga na mutu. Dan mun ba ƙaunar ki nake ba. Ba san ki nake ba. Ba san ki. Har za ka ce mu.